Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da sake kasancewa da ni Kawar Rabiu. A yau na zo in nuna muku types of pigons da muke da su, ire-iren tantabara wanda muke da su a duniyar tantabaru. Ku biyo mu cikin bidiyon nan domin ku kalle su, ka san ko da ka kalle su wannan abin zai ma amfani, ko da sayan tantabara ka tashi ka san wadda za ka siya. So fatan shakar lafiya.
Thank you.